Yau da daddaren nan ka aikata wannan sirrin za ka mallaki kuɗi kimanin miliyan 8. A daren nan fa yau ɗin nan ka daure, yau ɗin nan in ka gama abin da kake ka je ka lalubo wannan turaren ka zo ka yi aikin nan a daren nan. Za ka mallaki kuɗi miliyan 8 ko naira miliyan 8 ko saifa miliyan 8 ko dala miliyan 8 ko euro miliyan 8 ko riyal na miliyan 8. Wannan sirrin mun sadaukar da shi darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A yau fa ba wai sai gobe ba saboda wannan sirrin neutral ne. Kowace rana za a iya yin shi sannan ko mace ko namiji kowa zai iya yin shi. Miliyan 8 dai ya isa ka ɗan ƙara jari in gidan haya ya dame ka, ka gina gida ko gyare-gyaren gida ko aurar da 'ya'ya ko kuma wasu hidindimu naka na daban. Ko kana so ka sai mota, mashin ko kuma kana so ka sai wannan filin na kusa da kai ko wannan gonar ta kusa da kai ko ma menene. Wannan sirri ne wanda duk mutanen da suke buƙatar kuɗi kuma ba su da shi ko bashi ya masu yawa ko wasu matsaloli, to wannan sirri ne wanda za ka fitar da miliyan 8 na kalar kuɗaɗen da kake buƙata. Wannan sirri ne mai kyau. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al'ummar faɗin duniya barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai ga masoyanmu, jama'armu, al'ummarmu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu aika mu sakan bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi, musamman mutanen ƙasarmu Najeriya, mutanen Nijar, mutanen ƙasar Libya, mutanen Cote d'Ivoire, mutanen ƙasar Saudiya. Muna godiya sosai sosai ga masoyanmu, jama'armu, al'ummarmu na faɗin duniya. Akwai wani gida da muke ɗora wasu asirai, kuɗin jini. Za ku iya yin sacin ɗin kuɗin jini ku yi mana subscribing. Shi ma a wannan channel ɗin ku yi mana subscribing. Muna godiya sosai sosai insha Allahu. Wannan sirri yadda ake yin shi za ka fitar da miliyan 8 a daren nan na yau. Wato a daren nan ka yi ƙoƙari ka je ka siyo Black Oris guda ɗaya, model ɗin Turkiyya ne. Guda ɗaya shi kaɗai ake buƙata sai ka dawo gida. Da ka zo ka samu ɗaki ko shago ko kango ko wani gida sai ka shiga, ka cire kayanka, zindir za ka yi ko mace ko namiji kowa zai iya yi. Sai ka kwance wannan turare sai ka ajiye shi a gabanka. 12 na dare na yi cif cif sai ka miƙe tsaye sai ka fara lazuminka na Ajib ya Maimunatul Jinna, Ajib ya Maimunatul Jinna, Ajib ya Maimunatul Jinna, Ajib ya Maimunatul Jinna. Za ka yi wannan lazumi ne ƙafa 70,777. Ka ji da kyau kada ka saɓa, kada ka yi in ka yi yadda bai yi ba, in ka yi yadda ba mu ce ba zai yi ba. In ka kammala aikin sai ka fito waje bayan awa ɗaya ka koma ɗakin za ka tarar da wannan dukiya nan take.